Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Tare da ni akwai babban bako da muka yi, wato shine Lurwanu Muhammad, wanda aka fi sani da ɗan Alhaji. Shahararren ɗan gwagwarmaya ne a ɓangaren siyasa. Baya da haka a social media ma babban jigo ne wanda ba a bar shi a baya ba. Ya yi gwaramniya, ya buga a harkar social media. To malam Lurwanu Muhammad, ko masu kallon mu da sauraron mu za su iya sanin ko kai waye? Gaskiya ne. Da farko dai kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni, sunana Lurwanu Muhammad, kuma inkiya ana ce min Alhaji, wanda kuma sananne ne ni a cikin garin Gashuwa Bade local government. Kuma kamar yadda ya faɗa, lalle muna yin gwagwarmaya, wanda kuma gaskiya idan za a lissafa 'yan gwagwarmaya, insha Allah za mu shiga kotu, ba mu ce mun kai wani mataki ba. Gaskiya ne. Insha Allah. So wannan shi ne dai a takaice dai tarihin da zan baka game da tambayar da kai cewa wane ne. Masha Allah. Ok, to a gurguje dai kamar yadda muka san ka da faɗi tashi ta harkar siyasa. Na. To baya da haka kai jigo ne, kana ɗaya daga cikin manyan yaran ciyaman na ƙaramar hukumar Bade, wato Alhaji Ibrahim Baba Gana Yurema. So kamar da Alhaji, za ka iya mana bayani dangane da irin ci gaba da shi Honorable Alhaji Ibrahim Baba Gana Yurema ya kawo wannan ƙaramar hukuma ta Bade? Gaskiya akwai. Afata malam. Gaskiya akwai. Wato Honorable Ibrahim Baba Gana Yurema ya kawo ci gaba daban-daban wanda a zamana ni da kai ba zan iya lissafo su ba. Sai dai kamar yadda kai mun wannan tambayar, bai kamata in bar wannan wato fili ba, sai har na gaya maka kaɗan daga ciki. Honorable Ibrahim Baba Gana Yurema wato ya yi ƙoƙari sosai daga hawansa zuwa yanzu a matsayinsa na caretaker. Ya yi ƙoƙari akan abin da ya shafi ruwan sha. Ruwan sha abu ne wanda gaskiya a cikin society ko al'umma, idan ka kawo mutane ruwan sha, abu ne wanda in kai mai mulki ne ba za su taɓa manta da kai ba, in kuma kai mai arziki ne za a yi taimaka addu'a har ƙarshen rayuwarka, har bayan rayuwarka. So Honorable Ibrahim Baba Gana Yurema ya yi ƙoƙari sosai akan ruwan sha, kuma bai tsaya iya wato Gashuwa ba, a'a Gashuwa da wajen Gashuwa, ina nufin birni da ƙauye. Ya yi ƙoƙari a ruwan sha. Gabata malam, kana bibiyar social media, kana ganin yadda dai ire-iren su wato su Abakar Lisiyo, su Gali Victor, su Bukar da su dai sauransu su daciya. Kana ganin yadda ake fita a karkara, su fita a je nan faɗi tashi, a je nan a kai sola, a sayi simo, a sa in simo zai ɗanyi wani lokaci a gyara, in ba zai ba tuni mai girma shamun zai aika Kano a je a kawo. Wanda idan ka ga yanda mai girma chairman yake kokari akan ruwan sha, simo, sola, tanda, gyaran kayayyakin ruwa wanda sun ɓaci haka nan don farfado da su ci gaba da aiki don a samu ruwan sha, abin zai baka mamaki. Kuɗi ne masu tarin yawa suke wato tafiya wannan layin ruwan. Don bana mantawa a ɓangaren layin ruwan sha, lokacin da muka je da matu, akwai taro da aka yi na lokacin da aka ga lokacin rantsar da su ne su Ibrahim Baba Gana Yurema. Mai girma gwamna Honorable Mai Malabu ne, gwamnan jihar Yobe, ya yi magana sosai a abin da ya shafi ruwan sha, bayan ya kawo wasu abubuwa da yawa, bayan ya kawo cewa kowane shaman ya rike jama'arsa, ya yi kokari wa jama'arsa. Ba komai bane za a je a ce wai sai gwamna, sai an kai state, sai an kai kaza. A'a, ya kamata chairman local government ya yi iyawarsa. Wallahi sai na ji duk abinda shi mai girma gwamna ya yi lissafo ko ya kawo, kamar da
Honorable Ibrahim Babagana Yurema yake yi, don duk wannan layin mai gidanmu ya bi wannan layin kuma yana kan yi, ya yi kokari sosai akan ruwan sha, kuma shi ma mai girma gwamna ya taɓa wannan layin ruwan sha. Don haka akan maganar layin ruwan sha mai gidanmu ya yi kokari sosai. Duk wanda yake bibiyar social media ya san da wannan, wanda yake ba bibiyar social media ma yana jin labari. Idan muka dawo bangaren matasa, ya taimaki matasa sosai wallahi. Domin ni sanin kaina ne ya taimaki matasa bangaren jari na kasuwa, mataki bayan mataki. Na ce maka mataki bayan mataki, akwai mutumin da karfin jarinsa idan ka bashi naira 200,000, jari mai kyau ne, zai dariya, zai je juya, zai ce da iyalansa. Wani ka bashi 100 ma zai dariya, ka wani jarinsa ma naira 50,000 ne. So lai mai gida ya yi kokari sosai akan matasa ta bangaren jari. Wasu ya siya musu mashina, wasu kuma daga baya ba ubai da dora a social media za su je su same shi, wani maganan rake dade muna so zamu dan sayi abin hawa, to kuma abubuwan sun zama ga mu shi muna da dan wani abu a hannunmu, sai kokari ya cika musu ci zai siya. Wallahi wasu ban ma sani ba, sai dai mu ji labari a ƙarƙashin ƙasa. Haka to ko a Alhaji, ko za ka iya lissafo mana iya adadin mutanen da ya taimakawa a cikin matasa din? To maganar gaskiya duk abin da kuka gani a social media shine abin da za ku tabbatar. Wani abin da mai girma wato ya gabatar mu kira su anan, ni ina ganin kamar bai ba, ya kamata mu bari, tunda wasu abubuwan ma idan za mu dora su a social media yana ce mana a'a a bari. Akwai abubuwan da siyasa take bukatar a dora, akwai abubuwa kamar irin su jinya na ka taimaki mutum, gidan haya na ka taimaki mutum dan ya dan cika ya sai abin hawa ba kai ka siya masa ba, na ka taimaki mutum zai yi tafiya, ko kuma ka taimaki mutum akan harkar rayuwa. Da yawa yana hana mu kar mu faɗa. Amma kamar abin da ya shafi, inda ka duba a watannin baya akwai sololi wanda suka wato panel ɗinsu ya samu matsala, ko kuma battery ya samu matsala. Mai girma chairman ya sayi sololi da yawa, ya sayi wato inverter da su battery na solar da menene, an je an canja an gyara. Sannan kuma mai girma chairman ba da jimawa ba ma ya taimaki mutane da kyautar filaye, wanda ni ina daga cikin mutum da na samu fili wanda kuma a waje mai kyau. Ina godiya sosai. Mai girma chairman ya wato taimaki mutane ta harkar ilimi sosai, da wanda ya bayyana da wanda ma ba a bayyana ba. Mai girma chairman ya taimaki mutane wato makafi da gajiyayyu. Na ga akwai gajiyayyun da guragu da har ya ba su mashin, duka dai ba ma son kiran suna, ya ba su kayan abinci, makafi duk ya yi musu wannan. Gabata malam, idan muka koma bangaren ilimi mai girma chairman ya yi kokari sosai. A kwanan nan ma bai jima ba ya biya kudin ja wata mutum 150. Wannan abubuwa fa da suka bayyana, wanda akwai wanda sun bayyana mu muka san su amma ba mu bayyana ba, akwai wanda mu ma kanmu ba mu sani ba, sai dai mai girma chairman mu ji labari in ta kama. To gaskiya mai gida ya yi kokari sosai akan wannan layin. To Alhaji, kamar yadda kai magana, mai girma ciyaman na karamar hukuma ya dasa sololi, ya gyara batiran a ainihin wasu sololi a cikin garin karamar hukuma ta Bade. To amma mutane kuma wasu ila yau na kuma korafin cewa waɗannan sololin an sa ne a wasu wurare, amma wasu wuraren kuma bai wuta layinsu ba. Me za ka ce dangane da wannan? Ba gabata malam, su mutane ba a iya musu ai. Idan sola biliyan 1 aka kawo a garin nan, sai wani ya ce ba a sa kofar gidansa ba. Ba haka duk maganar sola wannan ka bar shi malam, dukkan mutumin da zai shigo gashuwa ya fita, wallahi ko ba wutan nefa, ka gani? Ko ba wutan nefa a garin nan, za ka yawo da abin hawa, ko da fitulinka sun ɗauke wayarin ya samu matsala, za ka je duk inda za ka je ba tare da ka kunna fitilar motar ka ko mashin ɗinka ba, domin yawan wato sola da aka kawo a garin nan. Har kasa ya kamata mu yi wa mai gidan shi Alhaji Ibrahim Babagana Yurema chairman
mai gidansa honorable Alhaji Ibrahim Ahmad Lawan tsohon sanar president yawwa ya yi kokari sosai ta bangaren wannan sola. Idan ba wuta a cikin garin Gashuwa wallahi mutum ba zai gane ba domin yawan sola da aka sa. Wannan ma mai girma sanata ya yi amfani da damarsa sosai kuma ya kashe kuɗi sosai ta bangaren sola. Don haka maganar sola gafata malam mu wuce wannan layin maganar sola, an gama da wannan maganar sola din. Kawai mun kawo dai wani yunkuri ko kokari da yawa wa'annan sola na farko da ko ɗan ruwa ya shige su ne ko kuma wani abu ne na matsalan batir ko wani abu wanda shi chairman ya zo ya yi kokari ba sai wai ya kira state kamar yadda na gaya ma a baya ba, ko sai ya je ya sake samun mai gidansa sanata Ibrahim Ahmad Lawan cewa wai ga abu sun samu matsala ko na abu da sauransu ba. Ya iyawarsa. To kamar yadda kai magana dangane da raba jam da ya yi na ainihin yara a harkar ilimi. Na'am. Ainihin akwai kuma wasu makarantu da suka yi korafin cewa su wannan jam din bai je musu ba. Me za ka ce dangane da wannan shi kuma? To wannan ai kamar yadda na gaya maka na faɗa maka adadin abin da aka bayar. Don haka ɗan adam baya iya wa al'umma. Allah subhanahu wata'ala ke saukar da arzikinsa amma ka je wannan yana complain har yana son zai kamar butulci cewa su arzikin nan fa an raba a duniya ba a same su ba, su ne kiyasa da zai si waye da sauransu. Wannan fa Allah subhanahu wata'ala wanda idan zai ba wa kowa arziki a duniya ba abinda zai ragu a wurinsa kamar ka sa tsinin allura ne a ruwan teku. To balantana ɗan siyasa ba a iya wa al'umma, amma dai abinda mutane za su duba iyawarka ko gwargwadon ƙoƙarin da kai wa mutane. Don haka wannan abu ne wanda aka yi wanda suka samu wannan abin maganar jam ɗin wanda kuma ba su samu ba wannan rabonsu ne bai zo ba sai su jira rabonsu ta wani ɓangare. Ba mun gaya maka an raba mana filaye ba? An raba mu filaye. To masu jam sun samu fili ne? A'a ba samu fili ba. To yanzu akwai kannan wanda suke bukatar jam mun ce a basu. To ka gani ita gwamnati idan ta zo duk yawan abin da ta ajiye a ƙasa wanda za ta yi wa al'umma aiki wato za ta yi ne wannan ta ba su wasu abubuwa da za su amfana wani nau'i kenan, wannan ta ba su wasu abubuwa wani nau'i, wa'annan ma haka ba wai abu guda ɗaya generally a ce kowa zai samu wannan abun ba. Ba zai yi ba. Wannan shi ne. Ka yi maganan filaye. Na. Maganan filaye da kai, shin filaye da aka rabar. An raba wa ina so in dakatar da kai. Ina zuwa. An raba wa 'yan gwagwarmaya da suke ainihin kai haƙuri, ina so in dakatar da kai. Ni dai ka tambaye ni wani wasu aka raba wa filayen daga cikin 'yan gwagwarmaya 'yan uwanka ko kuma dukkan yaransa aka raba wa, shine ni nake sa in sani. Gaba ta malam wannan tambayar taka wato tun ɗazu na baka ita. Ka ba da ansa. Na ce maka a gwamnatance. Haka ne, gwamnati na da faɗi. Gwamnati na da faɗi. Allah. Kuma har mutum ya gama mulkinsa. Ba ciyaman na lokacin ba. Ko shugaban ƙasa zai yi shugabancin ƙasa shekara 8. Amma za ka ji wasu suna complain ko kuma bai yi wa wasu ba. Domin abin bai zo kansu ba. Haka ne, rabo. Kuma na kawo maka misali. Na ce Allah subhanahu wata'ala shi ne yake wato ba da arziki sai ya ba wasu bai ba wasu ba, kuma arzikin yana nan a hannunsa wanda ba zai kare ba ko da zai ba kowa. Don haka abin da nake so da kai kamar yadda ka yi min tambaya gafarta malam, maganar abubuwa na ci gaba da mai girma honorable Ibrahim Babagana Yuri ya kawo sai mu tsallaka bangaren lafiya da wasu abubuwa. Don ka rike ni a nan matsayi ya masu kallo za su so su ci wasu abubuwa daban wanda ba wannan ba. Ya wato wannan shi. Don haka daga cikin abin da kake tambaya na ci gaba da honorable Ibrahim Babagana Yurema ya kawo akwai harkar wato lafiya. Wato harkar lafiya ya yi kokari sosai.
wanda ni a karan kaina na sani ya ba da magani a asibitoci daban-daban. Ya sayi kamar irin su battery na wato solar kenan? no, na inji na hospitals da dama. Ya zai idan ba suna buƙatar battery wanda nasu ya lalace, ko suna buƙatar wato service a inji, ko suna buƙatar mai ko wasu abubuwa, duk wannan yanayi wanda ni na sani dan na taɓa rubutu akan wannan. Sa'annan kuma ga uwa uba harkar abin da ya shafi sayan magani akai irin wannan hospital din, na sani da ido na gani. To wannan abin a yaba masa ne, kuma wannan duka abin da kake tambaya na akai ka ji ko lalle na amsa kira ne, amma akwai abubuwa da ka tambaye ni wanda ban shirya ka tambaye ni su ba, don ba mamaki masu kallo za su ce to me yasa ya faɗi kaza ko a yi mana uzuri, ban shirya duk wannan tambayoyin na kan amsa su. A gurguje dai me wace irin shawara zaka iya ba wa 'yan gwagwarmaya 'yan uwanka ma'abuta tafiyar Honorable Alhaji Ibrahim Babagana Yurema? Gaskiya akwai 'yan uwana 'yan gwagwarmaya wanda muke tare da su a tafiyar Honorable Ibrahim Babagana Yurema. Wallahi abin da ya kamata su yi farin ciki kuma su yi dariya, sa'annan kuma su ji daɗi, don mai gidan Honorable Ibrahim Babagana Yurema wato ya yi ƙoƙari ya fitar da mu kunya. Duk inda muka zauna a majalisa daban-daban ko gurare da dama, wallahi tallahi ko kana son ka kawo aibin Honorable Ibrahim Babagana Yurema akan abin da ya shafi wato taimakon mutane ko ayyuka wa matasa ko gari ko wasu abubuwa, wallahi kana so zaka faɗa sai ka yi shiru, domin kana faɗa za a yi maka za a dakatar da kai, domin kana faɗa za a ce kan ba daga nan ba. Ya yi ƙoƙari sosai, ya fitar da mu kunya sosai, mu yaransa da duk wanda yake ƙaunarsa, don har wanda ba sa ƙaunarsa ma sun dawo suna ƙaunarsa don kyakkyawar mu'amalarsa da kuma ayyukansa na ci gaba. Daga ƙarshe wani fata kake wa Honorable Alhaji Ibrahim Babagana Yurema? Fatan da nake yi masa shine kamar yadda yake caretaker, ba elected ba, yake caretaker chairman bada local government, ya kawo waɗannan ayyuka wa gari da matasa, kuma ya taimaki mutane, ya kawo ci gaba daban-daban wanda ba za mu iya lissafo su anan ba, ko ba za su iya zuwa a kaina ba. Don ina mai tabbatar maka gafarta malam, tun da ake a tarihin bada local government babu wani caretaker chairman wanda ya yi ƙoƙari ta ɓangare da dama kamar Honorable Ibrahim Babagana Yurema. Ya yi ƙoƙari sosai, duk wanda zaka tambaya zai gaya ma cewa babu wani caretaker da ya yi ƙoƙari a tarihin bada local government kamar Honorable Ibrahim Babagana Yurema. A ƙarshe kamar yadda ka faɗa, kamar yadda ya yi caretaker chairman, muna masa fatan Allah Ubangiji ya kawo lokaci ya tsaya takara, ƙwanmu da ƙwarƙwatonmu mu zaɓe shi a matsayin executive kenan. A matsayin executive ya zama zaɓaɓɓe. Wallahi gafarta mala ina ma rantsuwa, idan mai gidanmu ya zama zaɓaɓɓen chairman za a yi dariya. Dariyar da za a yi shine dukkan wannan ayyukan da na lissafo maka, wallahi sai ya lanka su linkin balinki, don mutum ne mai zuciyar alkhairi. Wannan shi ne, kuma wannan ba sai na ta dogon surutu ba, ni na sani kana bibiyar abubuwa da dama da kuma social media ka san wannan. Don haka ina fatan Allah ya kawo mu lokacin da za a ce ga lokacin zaben chairman ya zo, kuma insha Allah za mu fito ƙwarƙwatarmu, ƙwanmu da ƙwarƙwatarmu don nuna masa goyon baya. A ƙarshe muna godiya
wa Alhaji Sanata Ibrahim Ahmad Lawan domin da gudunmuwarsu ne da shawarwarinsu da aljihunsu da kuma haƙilau mai gidansa Honorable Alhaji Garba Gagiyo Commissioner, wannan duk masu gidajensa ne sun ba shi wato gudunmawa sosai a wannan abubuwa da nake gaya maka, harkar ilimi, kasuwa, jari, taimakon matasa da duk abin da baka ma tunani ko bai zo a kaina in gaya maka ba, sun ba da gudunmawa. Don haka Sanata Alhaji Ibrahim Ahmad Lawan muna godiya sosai. Honorable Alhaji Garba Gagiyo Commissioner, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Honorable Ibrahim Babagana Yurema, muna godiya sosai. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, Allah kuma ya kawo rabo mai girman gaske. Sannan kuma kullum farin cikin mu shine idan Honorable Mai Malabuni gwamnan jihar Yobe ya tashi misali, yake kawo misali da kokarinka da ayyukanka da ci gaban da kake kawowa local government ɗinka. Kuma muna fatan sauran chairman na sauran local governments da muke da su su yi koyi da abubuwa da kake yi na ci gaba, su ma muna musu fata alkhairi. Wannan shi ne gafata masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu a madadin babban bakon namu Lurwanu Muhammad dan Alhaji, ni Comrade Muhammad Garba Tanimu Dari na ce mu huta lafiya. Baya da haka za ku iya bibiyar mu a shafin mu na YouTube channel YMN Channel TV, ko kuma ku bibiye mu a shafin Facebook ta Yobo Mai Nigeria. Mu huta lafiya.